da mata kana da ƴaƴa baba. Yau idan ƴaƴanka ake yi haka baba me za ka yi? Baba yau in ƴaƴanka ne mu ya za ka yi baba? Baba kar ka manta. Duk da bala'in da muke ciki baba mun fito mun zaɓe ka Zamfara. Wallahi mun fi ƙarfin ka wulaƙanta mu. Baba mun zo kuma mu yi protest. Cikin sojojinka baba an dake mu. Baba an tura mu muna da kuma videos. Baba ka kalli security din da aka saka mana kowanne a shirye yake sa bindiga ya harbe mu. Baba mun shirya zama ko za a kashe mu ko za a ɗauki ranmu ko za a datsa mu baba sai kun yi adresi yan uwanmu da ake kashewa. Enough is enough. What do we want? Stop the killing! What do we want? Stop the killing! What do we want? Stop the killing!